أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Kasan wannan duniya da ke gani duniya nan ta Allah ce, hakika duniya ta Allah ce. Amma mutum ya nuna shi a lalle dai abin da ya ga dama yake so ya yi, ya nuna wa mutum shi ba kowa ne ba, to shi kenan. In mutum ya zo da haka ɗin shi kenan ba matsala. Kai ma sai ka bar shi kaga abin da ya yi tukuna. In ka bar shi kaga abubuwan da ya aikata yawwa, kai ma sai ka hito da naka. Saboda wannan in ka tsaya ka diba duniyar nan ta Allah ce. Abubuwan da aka yi bayawa ka fara ba shi aka fara ba. Abin da ka sani ma an ko ne ma ka sani an yi riga an gama yin shi. Kuma shi mutum inda ya tabbatar abin da yake kan shi turba ta gaskiya ce yake kan shi, to ita yake tsaya gare ta. Wasu ɗin ma ka diba kiristoci ne, tsakaninsu da kiristocin suka samu shan bamban, suka samu saɓani tsakaninsu, suka ƙiya aka yi suka ƙiyan biyayya saboda sun abin da aka so ake son su yi gare shi ba daidai ne ba. Ana son a tilasta mutum abin da yi ne a mashi mulki na kama karya, mulki na dole. Mutane suka ƙiya suka gane kawai ba gaskiya ne wannan abin, sai dai a mutu kawai a mutu shi ne daidai. Kuma ka diba gaskiya ne, inda ka tabbata abu haƙinka ne muke daidai kai kawai ka karra kawai a mutu, sai dai a mutu. Komai yawan mutane sai dai a mutu kawai shi ne. Tunda muke ganin abin da ka je ma Allah ka ce kawai tsoro sa ka bari ai ƙara ce wayan baɗa haƙinka kan mutu shi ɗin ya kaɗin yahi daidai ga mutum. Kuma ai ka san bai yi ba a riƙe ko a ɗaure maka hannuwa ko a riƙe ko kuma a nuna maka a lalle in dai ba wannan abin ka bi ba, ko ɓangaren asiri ko kai kafirci dai duk kowane kafirci da mutum ya nuna yi. To wannan kalamin ta shi Allah daidai ne, mu da mun tabbata Allah ɗaya ne. Ka san akwai abubuwan da ke da koyon da mutum amma bai san sau bai tunanin Allah ɗaya ne zai tunanin wannan mutum in bai biya mashi bukata ba, to fitinar za ta biyo ba zai hana shi zauna cikin duniyar ne yadda yake so. To an ka san abin da kake za ka yi to mutum ka ce kawai yadda yake so don ba ta samuwa, yadda yake son a yi don ba za a samu wadda ba ya so haka ɗin ne za a yi. Kenan ka za ka diba mutum yana tare da kai kamar mutum na tare da kai ne, kana tare da shi. Nuna alalle in bai biya bukata kan ka ba to zai kama ka ya daure ka ko ga hannuwa ko ga waya ko mai riƙi yake saki. To in ka saba na za kawai shi ne ka ce kawai a mutu, wani ɓata lokaci ka ce a mutu don baka san babbar shahada ka mutu kan haƙin ka shi ne babbar shahada. Kuma haka ɗaure ka ɗan ma kai har da hukuncin Allah tun gaban kuma ma ɗaura sai ya cire. Ma'ana wannan saƙo ne ga shege ɗan shegiya ɗan maimai. Kuma muna son saƙo jiya mai in ma kai kana da rai ka jiya, in ba ka da rai waɗanda ka san ka bari ɗan maimai to sai jiya. Ɗan maimai ma'ana mai garin wani gari jiya mara ana kiran garin Cakiri. To muna son wannan saƙon ya zo gare ka shege ɗan shegiya ɗan maimai. Allah sa wannan saƙon shiga hannun mutanen ka. Assalamu alaikum.